بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين baka yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ma dai cikin nufin Allah madaukakin sarki mun samu dawowa don ci gaba da gudanar da wannan shiri namu na hasken musulunci, kuma za ku iya turo da tambayoyinku zuwa ga wannan fili ta hanyar waɗannan lambobi kamar haka: 0800 3693 3334 ko 0800 6161 9570. kuma wannan ita ce halkar mu ta 16 wacce insha Allahu zan kasance tare da ku wajen karanta tambayoyinku ga babban malaminmu imamu ahli sunna wal jama'a fadilatu sheikh abu abdullah abdul wahab ibn abdullahi hafizahullahu ta'ala wa ra'a. kuma kamar yadda aka saba a farkon wannan shiri malam yana gabatar da nasiha kafin ansa tambayoyinku. Da farko akarmukallahu, kamar yadda muka saba kana nasiha kafin ansa tambayoyin masu sauraro. Kafin na akarmukallahu ina ma barka da zuwa wannan fili na hasken musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmukallahu, kamar yadda aka saba ana gabatar da nasiha kafin fara ansa tambayoyi. A yau ma insha Allah akarmukallahu zaka fara da gabatar da nasiha. Bismillah. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الأمة من زال صلى الله عليه وسلم منا تجبا بالتربية دا أن محمد صلى الله عليه وسلم يما الأمة سا da waɗannan tarbiyyan mun ce inda za mu kwatanta za mu samu sira a nan duniya da lahira. Ina daga cikin tarbiyyar da shugaban talikai ma al'ummansa ya hana mu bin al'aura yan wanmu musulmin kirki, mutum kirki bai kamata ya ringa bin al'aura dan wansa, bincika iji mai dan wansa yake ciki, ringa mutaba'a illoli dan wansa, don ina da wani abu a zuciyansa sunansa hasada. sauraka kullum ina sai ji kure dan wansa don shi zai ba shi dama ya samu farin cikin zuciya, dan wansa ya kasa shine mutum kirki. Cutan zuciya ne wannan halin, kullum so yake so ya ji labari menene ne dan wansa ya fada a ciki, a ji cewa wani abu ya yi wanda za a iya zarginsa, wani abu ne ya yi wanda zai zuba da mutuncinsa, wani abu yake a boye, shi kake bincika ka ji don ka ji daɗi. saboda irin waɗannan halin in ka ji shi zaka ji daɗi saboda akwai hasada, kana masa hasada. to wannan halin shi zai sa kana suka ringa jin al'auransa, ima al'auran da ya shafe shi ko al'auran da ya shafe iyalinsa ko danginsa ko 'ya'yansa ko wanda suke kusanci da shi. irin wannan shi ka ji daɗi, ka ji cewa wurin da ake ambace shi na alheri baka suka ji shi, amma wurin da ake ambace shi na illa, ya yi wani abu na zuba da mutunci, ya wani abu na wanda za a zarge shi, ya wani abu wanda zai zama masa aibi, to shi kake so ka ji, shi kake so duniya su ji, shi kake so abun ibayana. wannan cuta ne daga cikin cutukan wanda Allah ya jarabi bayinsa. sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi wannan. hadisi ya tabbata wanda hadisin Jubair ibn Nufayr
yake cewa na ji zance baba na yake cewa annahu sami'a muawiya ya ji sai na muawiya ya kuru yana cewa samitu nabiya sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gare shi kalaman na fa'ani Allah biha na ji wani mangana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma wannan mangaran ya mun amfani a rayuwata da na kiyaye wannan mangaran da na yi amfani da wannan mangana ya kiyaye na rayuwata mangana ce na ji kuma wannan magana ya mun amfani samitu ya kul ya ce na ji abin da yake cewa innaka idza tabba'ta raibatan fi nasi afsadatu inda ka bin al'auran mutane to za ka lalace mutane ba su da kima gabanka shi ka waye gari baka da mutum kirki a bankasa za ka ringa bin al'aurar jama'a wani me yayi shi ka waye gari baka da mai mutunci a gabanka sai ga ai kowa ma lalace yake fa inni shayce ni la atabi raibata fihim ani ba zan bi al'aurar mutane ba fa afsadahu domin in lalace su ba na je al'aurar mutum ba ne in je majalisin ce ya ce kaza in je a ce ya yi kaza to ni ba zan bi ba jama'a wannan shine musulunci jama'a wannan shine tarbiyya jama'a shine wannan koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to mu duba yanzu halin da muke ciki mutum aminin ka ne kuna tare ba mu ne ke raba ku haka kuka tare kuna son juna imma Allah ya hada ku akan kasuwanci ko Allah ya hada ku akan neman ilimi ko Allah ya hada ku akan wani abu na mu'amala na duniya amma kana saka ringa ji al'auransa ko dukiyarsa ya asara ko yi karatu wani wuri ya yi kuskure ana faɗa shi kika ji daɗi ka gan cewa kasa bai iya ba ko 'yan siyasa wani ina neman mulkin abokin gabansa ko abokin kaɗawansa ya gan danwansa ya hau ya kasa shi ji daɗi wane ya zama mutum banza ya kasa maimako yi masa addu'a maimako yi masa shawara shi yana gan danwansa shi lalace shi zama mutum kirki to ku je ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara jama'a ya kamata mu sani rayuwa duk abin da Allah ya kaddara zaka samu duk abin da Allah ya kaddara wani abu zai faru wallahi baka da ikonsa mu daina cashin juna mu daina hasada mu daina bin al'aura yan wanmu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa kana bin al'aura mutane ba za ka ga wani mai mutunci ba za ka ga kowa lalace yake tunda aikin ka bin al'aura kuma mutum in ba annabawa ba ma'asumi saboda haka mutane su ringa cewa mutane duk kowa ya lalace kowa mutum banza ne garin duniya ya lalace an lalace kowa ya lalace to wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowan mutum da yake cika baki haka kowa ya lalace to shi mai na cikin su bai kamata mutum ya ringa saki baki ina faɗa wannan kalmomin ba duk yanda zamani ya kai duk yanda lalacewa kai akwai na Allah ciki akwai bayan Allah akwai wanda Allah yana son su kuma suna son Allah waɗannan daban suke sauraka al'umma manzo Allah mu bi suna manzo Allah mu bi koyarwa manzo Allah mu koyi da halaye manzo Allah mu so juna ko mu hada mu daina hasada in ba ka zam cutu wannan muna fada ne in rayuwar da ake yanzu ya kai har mutum matansa tana fata a gan al'aurar mijinta tana so ta gan mijinta an banjonsa an gan me yake yi shi ta ji daɗi saboda zaman dole take yi da shi haka ne namiji yake gan cewa gan matansa a bayyane me ya zafi haka ne mutum da abin da ya hada ku amininka ko mutum da kuke da zaman lafiya kana suka gan shi wanda ka gan shi an ce ana banjonsa bashi da kirki shi ka ji daɗi ka gan kai ne mutum
ko a lalace yake. Mafi yawa yana cikin talabatul ilmi wanda suke cewa su taliban ilimi ne, sai ga aglabiyansu saboda hasada. Talibin ilimi na sai gandan wansa an nuna illansa bai iya ba, shi bai san komai ba, shi ya iya, shi ji daɗi. Gan cewa ana cewa wane shi ya iya amma wane bai iya ba, wane zuku ne, wane ya kure kaza, wane ya yi kaza amma shi ya iya, ko a daina da'awan shi kada ya iya. Wannan an san ba jini ba ne farko, domin a jini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina na da rai nubuwa ne, annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, amma ya tura mutane su je su yi wazi, tara mutane su yi wazi, hatta in kawai sun yi fatawa yana na da rai. In kawai mutum ya taba zina kawai ya tambayi mutanen kawai an yi fatawoyi mara kyau, an zo ya gyara ko wanda kuma sun yi daidai, ya ce mai su domin suka yi ba. Ba ta nan kai malami kai talibin ilimi ba ka so wani a ji shi ya sanar da kana da wani cuta a zuci, kowa bai iya ba kai ka iya, kuka ji cewa dan wanka ya kuskure ko dan wanka ba haka yake ba, amma daga ka kai ka ji dadi. Haka ne masu dukiya, shi ga mutum a ji dan wansa ya asara, kasuwansa an yi asara, shi ka ringa jin dadi. Dan wanka ya asara, an ce dukiyarsa ya lalace, shi ka ji dadi tun da kai naka an samu riba kana jin dadi. Kai ne babba yanzu shi ya lalace. Wannan ba daidai bane jama'a. Duba inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, innaka idza tabata raibatan fi nas afsadatu. Jama'a mu yi kokari mu yake zuciyarmu mu doki